Kaga yaya aka yi na ga mun yi kama da kai, kuma fuskanmu ɗaya, kayanmu ɗaya, komai ɗaya, amma waye kai? Ni ba kowa ba ne, face ruhinka. Dama na zo in faɗa maka ne, kana da maƙiya, kuma sannan kana da dubun masoya. A cikin dubu a raba kashi uku, kana da masoya kashi biyu, maƙiya kashi ɗaya. Kuma sannan abin da nake so da kai a nan shi ne, ka ƙara hazaƙa, kana dab da cin nasara a kan duk wani abin da ka sa a gaba. Ka riƙe Allah, ka riƙe Manzon Allah. In sha Allahu babu wani munafuki ko munafuka da tasirinsu zai yi nasara a kanka. Ina yi? Ina yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.